Sharu Dan-wali na bakin dala. Yawa. Sarkin taurin jihar Kano. Karkashin mai martaba sarkin Kano. Karkashin mai martaba sarkin Kano. Jikan manzan Allah. Sannan kuma sarki a daji. Sarki a gari kuma ana magana yan tauri. Allah Allah ƙara sutura. Ba sai na tambaya ba. Wanda lokaci zaka fara ga al'umma jihar Kano ba. Suna Yusuf Bello da Wakin Tofa. Ni ma suna Dan-wali da Wakin Tofa. Allahu akbar. Ni ma suna Sharu Dan-wali na bakin da Wakin Tofa. Yawa. Tun muna ran muke da cewa Dan-wali na gindin dala. Yawa Sharu Dan-wali na gindin dala. Ba dan bani guri in zauna. Yau ga ni da yake marata tare da sarki na zanta da Shehu Zaiti da ni da Abba mun taɓa zuwa har gidan Shehu Zaiti sarki shi ma a daji muka je muka shira aka ba mu naman gada muka ci to yawa yau gashi kuma ina zantawa da sarki Sharu Dan-wali na gindin dala sarki wani lokaci zai game da al'umma yan taurin jihar Kano gaba ki kawai talakawan ka a sarauta to yan tauri na ina na jihar Kano gaba ɗaya kaf da na Najeriya ma gaba ki daya wannan haka ne ai Kano ita ce Najeriya duk da wani dukkan abin da yake wanda jama'a za su amfani da shi ko kuma ake kansa maganar da ake yi a wannan tafiya da ake yi duk abin da zan faɗa jama'a sun faɗa amma duk anan wanda yake magana nan ba abokin tafiya wanda ya bace Shehu Zaiti shine sa'ana a tafiya tun zamanin da ake ba sasa domin yanzu a cikin birnin Kano gaba daya ba na jin akwai uku wanda suka girme mu wanda suke lafiya kamar yadda nake lafiya ba uku to Allah ya karɓi ransu kuma ni ma ina nan muna tafe kafin Allah ya kawo lokacin za a dade akwai zinkiri mai amfani Allah ya koma ga Allah akwai zinkiri mai amfani Allah sarki na farko abin da ake magana kai duk harkar rayuwar duniya lokaci ne kuma a wannan zamani da Allah ya kamu ya ba mu dama ya ba mu rike shugabanci na jagorancin jama'a don zaman lafiya da haɗin kai da taimakawa juna to a ce mun gode wa Allah domin yawan rai ne Allah ya ba mu in muka zo har yanzu saboda haka dole ne abubuwan da ya taso dole ne mu rika tsawatawa kuma mu rike amanar da Allah ya danga a hannunmu dalilin abu ne yasa saboda mu shugabanni da Allah ya danga wannan ragama ta zaman lafiya a bangaren mafarauta na jihar Kano gaba daya to mu ya kamata alhaji mu rike darajar da Allah ya mana da shugabancin da Allah ya danga a hannunmu domin saboda mu fita kunyar Allah da ya dora mana wannan nauyi da kuma jama'a suka da Allah ya zaɓi suka zaɓe mu to ya kamata mu samu haɗin kai akan abubuwan da Allah ya ba mu ikon wato lokaci a yi da mu saboda haka ina fatan duk wanda ya zo nan wurin ubangiji Allah ya saka mana gidansa lafiya kuma Allah ya sa ya gama lafiya Allah ya ƙara ɗaukaka suna na kenan ma magana yake magana ni ne na bada ni ne na bana ni ne shekarar ba sa Allah dai sarki Allah wa sarki saboda na gama neman suna wanda duk Kano ba mutum kuma yana sunan duk Kano ba mutum kuma suna na to alhamdulillah sarki mutum ya shekara 30 yana jin sunan na wallahi bai sani ba to ni ma yanzu ni ma yanzu alhamdulillah duk wanda ake nake in je in ta tambayoyin mutane ni ma a yau na ƙara suna saboda ga niga ga Sharu Dan-wali na mashin dala wanda nake tasowa ne na ji ana faɗa wannan suna ban taɓa yin kusa da kursa kamar haka da kai ba yau sai ka kare wuka ɗin da ni karfin zan ce kai karfin kai ka da kanka ni ba sai ta wani Allahu akbar to Allah ba sarki a wannan sabaka da aka shiga da shekaru ana yi tun kafin a haife mu wannan sabaka da ake a ciki wasu ake tun kafin a haife mu wannan abu ne wanda idan ka tuna shi fi maka daɗi a rai an yi komai na tuna yin mun daɗi a rai domin ni duk abin da ake yi da wannan rigimar da ake alhaji wallahi talla Allah ya tsare ni ba na fada halaka Allah ya kare ni Allahu akbar to ubangiji Allah ya kara karewa kuma ba na zalunci ba na cutar wani shi yasa Allah ya tsare ni alhamdulillah saboda haka ka sari mutum ka zuba jinin dan uwanka musulmi ai wannan ma wallahi Allah ma bai da wannan ba ka sari dan uwanka zuba dan jininka musulmi ai wannan ba kai jarumtaka ba
masha Allah saboda haka shine bayani madalla amma dan jaridan nan ka bi kowa wayo to me gani saurare a sunana Yusuf Yara da Wakin Tofa dan taurin dan jarida na gidan Sharu Dan-wali na bakin dala yawa nake cewa da ku Allah ya sa wata rana in yi tattaki in je har gida in samu sarki a gida to sai dai ka buga ni a jarida da ku an gani a talabijin kuma a kai ni a can ni ne chairman masha Allah gargajiya na jihar Kano masha Allah ni ne chairman na kungiyar masu maganin gargajiya na jihar Kano to masha Allah yanzu ma akan kujerar nake da duk wata lalura da Allah ya dora mutum ya zo ya tambaya ko ba tare da ya bin wani abu zan taimaka masa daidai gwargwado duk wata cutar duniya babu abin da alkurani ya bari wannan zamu zo ha gida kamar yadda Abba Soja ya dauke ni muka je gidan sarki Shehu Zaiti can tukuntawa na ci naman gada wanda ban taba ci ba a wannan lokacin to haka insha Allah kuma zan sa Abba Soja ya kawo ni har gidan gida ni ma ka mu yi ma na ci insha Allah to Allah ka tsira to nagode Allah ka ji shi Wani gidan rediyo za mu saurara. wai wannan ya zo kamar ya san amma kuma wuri ya gashi ya zo ba gane ni ba Akwai shi wannan yaran. An dade. An dade. ina ganin kamar ka san ni kaɗan Wallahi kuwa. Ai ba kaɗan. Karamin nasu ga awar. Ni Masha Allah. yaron Zubairu Kaura. ya Yaron Zubairu Kaura. ko haka ne Amma dole a kwace ka. na'am Dole mu kwace ka. gaskiya ne Yawa. haka ne Yaron Zubairu Kaura jaubi. eh Dan ta guga. haka ne Ni yaron. a gaskiya ne yanzu ka da nan ne na da kota hidima a kana bayan da ka gida nan ne Sarki yana ɗauka. na da kota hidima a bayan ka sarki Sarki yana ɗaukan wannan. na da kota hidima a bayan ka dauka to ni fada zan sha ran dauka Allah dai sarki. ni fada zan yanka kaga ni fada zan yanka yau masha Allah Shafura lafiya.